أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Yau dai gashi mun zo muku da wani sirri na maganin mayu ko mujarrabin sadidan da izinin Allah. Insha Allah subhanahu wata'ala duk wanda ya jarraba wannan sirrin zai dace cikin ikon Allah, musamman ma ga wanda maye ake tunanin ya kama shi ko kuma ya kama shi. Insha Allah subhanahu wata'ala wannan sirri da mu bayar mujarrabun ne kuma sadidan. Kuma dan Allah a daure a jarraba bi iznillahi subhanahu wata'ala za a sha mamaki. Amma har yau ne farkon ziyartanka wannan channel namu mai albarka ko kuma farkon ziyartanki wannan channel namu mai albarka, sai ku daure ku danna mana kan subscribe gami da like da kuma ƙararrawar sanarwa domin samun sabon fa'idar mu da zarar mun ɗaura. Game da wa'inda suke yawan tambayar mu number waya, gashi mun sa muku WhatsApp number wanda aka bude. Insha Allah subhanahu wata'ala dukkan wani wanda yake da magana yayi ta wurin insha Allah, ko kuma tambaya za a bashi ansa cikin ikon Allah, cikin kuma yardan Allah. Wannan sirri dai da zamu baku bayanin sa yanzu nan mujarrabun ne sadidan akan maye. Insha Allah subhanahu wata'ala duk wanda ake tunanin cewa maye ya kama shi ko kuma mayya ta kama shi, to ga maganin mayu mujarrabun insha Allahu. Ana rubuta wannan takardar tare da wannan sakandamin. Idan ka rubuta ka wanke rubutun, ka samu ruwan tumfafiya ka sa shi a cikin ruwan, wannan rubutu sai ka ɗauka ka shanye, to insha Allahu subhanahu wata'ala zai sake ka nan take. Wannan sirrin mujarrabun ne, kuma ku je ku jarraba shi ku gani cikin yardan Allah. Insha Allah subhanahu wata'ala duk wanda yake fama da sharrin maye ya jarraba wannan sirrin da yardan Allah. Za mu ƙara maimaita muku shi domin ku fahimce shi daidai gwargwado cikin ikon Allah. Yanda ake amfani da wannan sirrin shine ana rubuta wannan takardan tare da wannan sakandamin. Ga hinan dai wa in yakadu lazina ne har zuwa ƙarshen aya, sai kuma wa amanahum min khawfin, sai wannan sakandami gashi na a ƙasa guda uku da ake yin sa ɗin da shi. Idan ka rubuta ka wanke, sai ka samu ruwan tumfafiya ka ɗiga a cikin wannan ruwan rubutu ɗin ka shanye, bi iznillahi subhanahu wata'ala zai sake ka nan take cikin yardan Allah. Dan Allah a daure a jarraba, ko ba kai ba ko wani ɗan uwa ko wani aboki ko kuma wanda ka sani ko wanda ma baka sani ba, kaga ya gama da sharrin mayu, zaka iya taimaka masa da wannan sirrin bi iznillahi subhanahu wata'ala. Allah ya samu dace, Allah kuma ya mana rawar cuta, Allah ya shiga tsakaninmu da mugu. Dukkan wani bukatunmu na duniya da lahira Allah ka fi mu sani, alfarman fiyayyen halitta Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi ya hayyu ya qayyum ya arhamar rahimin. Ya malikal mulki tutul mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha'u bi yadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Ɗan uwa musulmai, dukan mai wata bukata zai iya mana bayani ko a ƙasan comment ya ce da Allah yana so a faɗa masa sirri na kaza. Insha Allah subhanahu wataala mun kuma idan muna da nan sirri din in mun bincika mun gani za mu bayar fi sabilillah. Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya mana rawan cuta, Allah ya mana maganin cuta, Allah ka raba mu da mugu ko kuma azzalimin da zai zalunce mu cikin ikon Allah. Wannan channel ne mai albarka mai suna Waraka TV, za ta ci daga gaba da kawo muku sirrika na ingantattun ayoyin alƙur'ani da kuma maganin gargajiya cikin ikon Allah da yardan Allah. Kasance ko da yaushe tare da mu a cikin wannan channel namu mai albarka da kuma wannan WhatsApp da muka bude muku, inda kafafen da za ku yi tambayoyi domin kuma samun magana da mu ko kuma zantawa da mu ko kuma tambaya insha Allah subhanahu wataala. Allah mana jagora. Asbahna wa asbahal mulku lillahi rabbil alamin. اللهم إني أسألك خير هذا اليوم فتحه ونوره ونصره وبركاته وهداه، وأعوذ بك من شر ما فيه وشر ما بعده. أصبحنا على فطرة الإسلام وعلى كلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد وعلى أبينا ملتنا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين. اللهم فأي مؤمن سبوته فاجعل ذلك له قربة إليك يوم القيامة. اللهم فأي مؤمن سبوته فاجعل ذلك له قربة إليك يوم القيامة.
اللهم فأي مؤمن سبوته فجعل ذلك له قربة إليك يوم القيامة أستغفر الله وأتوب إليك Allah ka bukatun mu Allah kuma kafin mu sanin abin da ke cikin zuciyar mu na zahiri da kuma wanda yake boye Allah dukkan wani sirrika da muke barawa anan Allah duk wanda ya jarraba Allah ka sa ya jarraba a dace alfarman fiyin halitta ya hayyu ya qayyum ya arhamar rahimin Allah ya sa mu dace Allah kuma ya mana rawan cuta haza salam Allah ya mana